kai yalla ban da yau da ana cin wani yanzu shakura daga shi babu kuɗi ya za a yi ne da Allah ina a samu kira dan yarbawa a waya kira dan yarbawa kai ina da lambar sa ka san mai dan babban lambar sa da Allah ka san mai ma dai kira shi ka gane ba ga wai bai kira shi anan kira ce kira shi dan yarbawa dan tsaya kai dan shiru wannan kira Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Da Allah kan yarbawa ne? Kan kariyar musu. Ita ne. Wallahi ni masoyiyar ka ce dan yarbawa. Suna na Fadila. Oh, Fadila, yan gayu to mun gode masoyiyar mu Fadila. Wallahi kaga dama na dan fito daga an dropic ne kuma wallahi kudi na suka kare miki da Allah ko dan taimaka dan turo man kati. Tura ma ba za a tura ma mu da mata akwai amana. Bari ya tura ma 2000 yanzu. 2000 wallahi na gode Allah ya bar zumunci. Na gode. Kar ka tura kudin nan nake ga kana tura kudin nan billahi 500 nace ka bada zaka hana amma da ke nace ka tura ke masayin ki da masai daya ne ha kana tura kudin nan billahi nan na ina ina ku mun raba ke ba ruwanki kar ka tura musu ba ruwanki sai mun tura dama 3000 ne account dina zai tura misi 2000 kar ka tura kudin nan nake kai amma billahi nan dai ka tura umma amma tura kan nan yanzu kai ta shiga send bari ya kira kai wallahi ya turo kai kira yake ma bari mu gani musu da karka wal billahi da sai nayi magana ya zai kana yi magana hello Fodilo na ka ji ala yau dan yarbawa na gode fa ya nake zan mun ne ki ba mai wayan da Allah namiji ne yanzu ya tura misi 2000 wallahi Allah la ilaha illa Allah ya sina ni ki albarka sai ki mu na biga wallahi ki sai wuta bombon ki Allah ya sina mana wallahi ba ta yaje ba ko ka bare ki zai da wuta mun sani ma idan baka yi ba